gyara shiri. Yau batun akan gyara ne kuji. A gyara shiri. Sako ga shugaba na san za ka ji. A gyara shiri. A waiwaye mu dan Allah shugaba. Sama a gyara shiri kan mu kai matakin mu matsa gaba. Domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba. A gyara shiri kan mu kai matakin mu matsa gaba. Domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba. A gyara shiri. Kan mu dau matakin mu matsa gaba. Domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba. A gyara shiri kan makogwaron mu ya bushe tsaye adan tafiya zai yi kyau a yi ta da dan waiwaye. Waɗanda a yaƙi da su shaida da hakan fiye da wanda suke ci da babu munsa a kai hakawa. A gyara shiri. Kan mu dau matakin mu matsa gaba. Domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba. Akwai mabiya namu masu kallon an ba mu ne mu ware su muna ta cin abun mu suna tsugune tunanin su muna cikin shirin ka amanar ka ne sun kasa sani jami'ar gani ballashe ta ba. A gyara shiri. Kan mu dau matakin mu matsa gaba. Domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba. Mu zuba ido sai rabo ake ba a kalle mu ba mu a tafiyar lokaci mu bayar dan kai gaba. Mun shiga dawa an farauci naman a gasa da mu amma koroman cikin ta bai shiga bakin mu ba. A gyara shiri. Kan mu dau matakin mu matsa gaba. Domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba. Wajen bin hanyar ka shugaba na sha tsangwama zagi a gari na kutuntumai wani ma ba kama. Mun bar na gida mun bi tafiyar ka kalamun su ma amma furji na su bai saka mun kyale ka ba. A gyara shiri. Kan mu dau matakin mu matsa gaba. Domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba. A baya fa kam nai shiru a gefe nai fakare na dauki kudi na je na yo aiki dan kare. A ce za a kira ni nai jira har zan san kare amma har yau ba kiran da ai mini dai shugaba. A gyara shiri. Kan mu dau matakin mu matsa gaba. Domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba. An bar mu gida an fice ana ta zawarcin waje mu babu kula wanda an kaba mu muna barbaje. Gida yayi zafi a dole ka ga mu rubta waje dan mu tsaya dai bugun ba ma iya juransa ba. A gyara shiri. Kan mu dau matakin mu matsa gaba. Domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba. Akwai aiki na shirin na bidda asa zuwa gaba amma na yi shiru na dakata da hakan shugaba. Domin na yi shukar da har a yau ban ga furanta ba jifar gafiyar bai dai kamar bai dace ni ba. A gyara shiri. Kan mu dau matakin mu matsa gaba. Domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba. A gyara shiri kan mu dau matakin mu matsa gaba. Domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba. A gyara shiri kan mu kai matakin mu matsa gaba domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba. A gyara shiri. Kan mu dau matakin mu matsa gaba. Domin kwarwa ke ta rairayar shuka shugaba.